cuta ne wanda take da illolin gaske da haɗarurruka wanda cikinsu ma har yana hana haihuwa. Tana ɗaya daga cikin cututtukan da suke saka ciwon mara lokacin al'ada, tana saka fitan farin ruwa yellow ko green a gaban ɗa mace ko ɗa namiji. Sannan tana saka ciwon mara, tana saka abubuwa da yawa, gonorrhea tana sa ƙaiƙayi a gaba, tana saka ƙuraje. Sannan kuma waɗanda suka haɗa kamuwa da wannan cuta sun haɗa da mata wanda suke zuwa gurin boka ko kuma da suke amfani da wani abu a private part nasu domin neman ni'ima ko wani abu daban wanda dai yana kore wata bacteria da Allah ya ajiye tana ba da kariya ne a wannan gurin. To idan ta kore ko da wani cutar ya zo babu abin da zai tare ta, kawai direct za ta shiga ne. Ita kuma dama tana son ta kama private part ta yadda idan ta shiga private tana shiga ta lalata service wata tsoka ne wanda Allah ya ajiye ta a tsakanin mahaifa da kuma